man taraka duniya qabla an tatruka, wanda ya bar duniya kafin duniya ta bar shi. Na biyu, wa man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, da wanda ya gina kabari kafin ya shiga. Allah ka ba mu iko mu gyara kabarin mu. Wallahi ni ban tsoron mutuwa don na san na mutu, amma abin da nake tsoro jama'a ramin nan. Wallahi mutuwa dai ko ka so ko baka so ba ka tafi, dole ne, ko ka ji tsoro ko baka ji tsoro ba dai ka tafi. Amma abin ban tsoro jama'a ramin nan akwai problem wurin. Wallahi sai sa in ba wurin muka duba da kyau ba kyau, kuma dole sai mun shiga. Muna so ba mu so an tafi ramin nan. Allah ka ji tausayinmu da ma ku ce amin. Babu abin da ke da ban tsoro duniya da ya kai wurin, babu shi. Babu abin da ke da firgitarwa a duniya da ya kai wurin, babu shi. Allah babu. Sai sa mai hankali ita ke gyara wannan ramin kafin ta shiga. Sai sa Imam Sayyidina Ali in ya zauna kullum yuhadhiruna, yana mana kashedi mu yi hankali da duniya. Imam Sayyidina Ali kullum in ya zauna yana mana kashedi mu yi hankali da duniya, mu yi hankali. Duniya ba wuri bane. Ranar Sayyidina Ali na zaune, ce ga wani bawan Allah ya zo da takardu, ya ce mai Imam Sayyidina Ali, na sai gida, amma na zo da takardan gidan saboda ka rubuta mini akidin san wannan gida da hannunka, domin gidan Allah ya sa mu gidan albarka. Kuna fahimtar karatuna? Na sai gida, amma na zo da takardan gidan, ka rubuta min hannunka, ka rubuta saboda albarka ya shiga gidan. Imam Sayyidina Ali ya dubi idan mutumin, kad tarabba'at ad-dunya min qalbi, sai ga duniya ta samu mazauni cikin zuciyar mutumin. Duniya to yana son ya mai wa'azi. Shi wannan mutumin gidan da ya sai yana tsammani wannan gida nan duniya gidanmu kenan, amma jama'a wallahi ba gidanmu bane. Gidanmu shine Audumi, amma ba wanga gidajen gaba, wanga duka ba su bane. Gidan na Audumi, gyara wurin, ba wanga ba. Imam Sayyidina Ali na son ya jawo hankalinsa, ya nuna mai wannan gidan ba gida bane, amma ainihin gidan shine Audumi nan yake, ko Madina. Gidan na wurin da aka je a yi maka self contained, kana ciki cin bayan hall, baka biyan kudin gida, baka biyan kudin light, baka biyan kudin rent control, kana wurin har ranar tashin alkiyama. Imam Sayyidina Ali ya kawo takarda da alkalami, ya zana bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, laqad ishtara mayyit min mayyit dara. Wai mamaci ya sai gida wurin mamaci. Kuna fahimtar maganar Imam Sayyidina Ali? Mamaci ya sai gida wurin mamaci. Yace fi siqqatil ghafili, a cikin garin da mutane ke gafala, da garin da mutane suke yawan zunubi. Sai yace wannan gidan yana da 4 hudud, yana da haddi guda 4. Watan yana rubuta ma mutumin risiti kenan. Sai yace kaga haddin farko yantahi ila al-maut, na biyu ila al-qabr, na uku ila al-hisab, na hudu imma aljanna wa imma ila an-nar. Mutumin na kallo ana rubuta mai, yace ai takardar gida inda a rubuta maka an ce 30 feet menene, ina mausa da kasa nan 30 feet plus menene, baiwa 100
100/100 wani kuma 100/70 ko to 100/100 na shine Imam Sanna da yace mai na farko shine mutuwa, wancan shine ka shiga kabari, wancan an maka hisabi, wannan kwana in ma ka shiga wuta ko ka shiga aljanna. الموت القبر والحساب إما الجنة والنار. mutum ya ce ya imamu, ya ce na'am, alkabur kabari, sai ce alkaburu babun wa kullum nasu dahilu. ya laita shi'iriya ba'dal babu maddaru. jama'a kabari kofa ne kowa ya shiga, amma abin da ke damuna bayan in na shiga wannan kofa ayyada wani kofa wani gida zan bulla, domin kabari ne kofa da ka shiga gida biyu ne. in ka shiga kofan kabari, in ka shiga gida biyu ne. alkabru babun wa kullu nasu dahilu. يا ليت شعري بعد الباب ما الدار، الدار جنة العدن إن عملت بما يرضي الإله، فإن خالفت فالنار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فانظر لنفسك أي الدار تحتار. ما للعباد سوى الفردوس إن عملوا، وإن عصوا عصوة فالرب غفار. متوى كبري كوفاني أنشغا. amma jama'a kuka na sai sa da ce maka ba mutuwan ba, in an ka shiga kabarin gida biyun wanne hajiya, wanne kika zabi, wanne fanzur li nafsika ayi dari tahtaru. dan muka je gida kowa ya zauna ya tambaye kansa, ya duba gidan da zai zabi. kowa wallahi malamai sun gaya mana, in ka je gida da Allah zauna tambaye kanka, in ka shiga cikin kofa gida biyu ne, wanne za ka zaɓi? fanzur li nafsi ayi dari tahtaru. ma lil ibadi siwal firdausi in amilu. ai ba wani abin da za mu kasance sai dai mu shiga jannatul firdausi, amma in amilu, amma sai in mun yi aiki. amma wa in asaw aswatal farrabu gafaru. idan muka saba in Allah ya ga dama ya gafarta mana. Allah